ce ko menene za ki iya min. Ta yi tsaye. Ko in ka Ɗan biya mu. Jesus. To baby. ka gani ko da abin da ka sa ni na yi. A ba nan ba baby. A yanzu wannan kin juya ne na tahi na ganki kuma na ga wallahi zaki baby. Mun saura akwasi. Menene akwasin? Assalamu alaikum. Baby ya kake? Hey! God have mercy upon us. Baby ya ina ta maka magana na ka mun shiru. Ai ni baby barke jin bude ki na gaji da wannan soyayya da muke kawai bukatuna ba ki biya min ba sai dai in bukatun ki sun tashi in za ki zo ki min magana in dai kin ga kin zo kawai bukatar ki ce kawai ta tashi gaskiya ba zan iya ba wallahi. Da abin da fa ka sani ina maka kamar ya ka ce min ba da kyautatawa. Duk abin da kake so zan maka. Yanzu dai kin ce ko menene za ki iya min. Ta yi tsaye. Ko in ka Ɗan biya mu. Jesus. To baby. ka gani ko da abin da ka sa ni na yi. A ba nan ba baby. A yanzu wannan kin juya ne na tahi na ganki kuma na ga wallahi zaki baby. Mun saura akwasi. Menene akwasin? Ba kuma yanzu gida za mu je da na za mu je don nuna miki yadda ake yi dalla dalla sala sala don nuna miki yadda ake yi. Kamar ya ban gane ba me kake nufi? Baby ke kuma ya ce ba wayya ba baby. Ake haka. Dama kai ɗan iska ne? Baby yanzu ni ne dan iskan baby. Jesus. Dama kai haka kake? Dama duk abin da kake min ba don Allah kake min ba? Yanzu baby duk kuɗin da nake tura maki data kati kuɗi transaction ɗina ma ban san adadin kuɗin da nake tura maki dan na nemi wata yar bukata na ce mu je ɗaki nuna miki yadda ake akwasi ki ce mun dan iska baby. A ba baby. Dama abin da kake min ba don Allah kake min ba? Mazan soyayya baby ai soyayya da muke ta wuce ce dan Allah iya kuɗin da nake tura miki ni ko in zaki yan bukata ta a cigaba da su kuma ki biya mu gaskiya ni na gaji da wannan kawai. Data banza katin banza dama ba don Allah kake sa min su ba to in ka yaga kake ni ba haka nake ba kuma ba za ne tafiya ta banza kawai. Ni din baby.